ya tashi a jihar Kano bayan ɗaliban sun shiga. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka shiga tare da raba ɗaliban dala 200 hannu da hannu domin su sa aljihunsu. Kazalika shi ma a wannan hoto idan kuka kalla cikin mutane uku da suke zaune cikin wannan ɗalibai a cikin jirgin sama lokacin da aka ɗebe su daga jihar Kano zuwa jihar Legas da za su tashi zuwa Indiya. Dan kuka kula sosai wannan da yake gefe kamar kuka yake yi. Abin koyon da ya dafe kansa ya nuna alamun halin da yake ciki wanda yake bayyana kuka na farin ciki da yake yi. Domin kuwa hannunsa ɗaya babu komai a ciki balle a ce waya yake dannawa, ɗaya hannun kuma kamar yadda kuke gani ya dafe kansa. Shi ma wani anan abin ya bashi mamaki bayan ya ga tabbacin tashin waɗannan ɗalibai, wanda ya ƙyalla idanu kuma ya hango biyu daga cikin ƙawayensa abokan karatunsa wanda suka yi karatu tare. Kamar yadda kuke gani wanda shi ma ya ɗauko hotunansu ya yi rubutu. Yana mai cewa harkar nan fa da gaske ce, domin ko waɗannan 'yan mata guda biyu tare muka yi karatu da su a Bayero University da ke jihar Kano a Department na Science and Technology Education, wanda ya ɗauko hotonsa lokacin da suke makaranta kamar yadda kuke gani. Da ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai mata biyu wanda suka samu nasarar shiga cikin jerin waɗannan ɗalibai zuwa Indiya, wato dai Afra da kuma Nafisa, wanda ya bayyana cewar kwarai da gaske sanda suna makaranta tare ɗalibai ne masu matuƙar hazaƙa da ƙoƙari, wanda ya bayyana su a matsayin ɗalibai na nunawa kuma na bugawa a jarida. Dukkan wannan dai suna fitowa ne da sauran ra'ayoyin mutane daban-daban da fahimtar su akan ɗiban ɗalibai da suka tashi a wannan rana kashi na farko mutum 150 mata da maza, inda suka tashi a jirgin sama zuwa jihar Legas daga jihar Legas zuwa ƙasar Indiya domin zuwa dai manyan makarantu a ƙasar don gudanar da karatunsu, wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyi.